Suna na Sani yan nage. Sani wa? Yan nage. Okay. Me ya faru faɗa mana ya aka yi ka samu kanka hannun barayi a daji? Niya. An kawo ni makaranta sai barayi. An kawo ni makaranta sai barayi na gane ni sun ka tai da ni can ga suke. Sun ka tai da ni can ga suke sun ka ce in ɗaukan masu bindiga dan ɗaukan masu. An ka taɓa zuwa da ni. An ta so biyu ɗaya ne an ka taɓa zuwa da muwa. Da an ka tai da mu sai an ka ce mu tsaya an ka kama wani wuri ne an ka ce mu tsaya. Da mun ka tsaya sun ka koro bisa shi can damba an ka ce. Sun ka ce can damba an ka koro su da sun ka koro su. Sun ka koro shanu. Daga damba? Sun ka kawo muna. Sun ka ce mu tsatsana sun ka kawo muna. Da sun ka kawo muna sun ka ce mu koro su sun ka koma can garin. Da nan ban san abin da sun ka yi nan sun ka cin muna. Sun ka cin muna nan sun ka shi bisa shan sun kai. Sun ka tata da su ba musa inda an haka su ba. Da nan da an haka su can sannan sai mun an dawo gida garki. An dawo nan majalisa an zazzane. Nan ana nan ƙara kuma sun ka tekun sun ka koro bisa shi kuma sun ka kawo muna sun ka koro su. Suna sun ke kawo muna korowa muna kawo su. Da mun ka kawo su sai sun ka sai shekare sai ana nan an daɗe sai sun ka sa ni wurin kiwo. Sun ka ce ni ta kiwo. Da ni ta kiwo tunkiya ta ɓace. Da ta ɓace ni dawo sun ka ce ina tunkiya ni ce ta ɓace cikin wasu udawa. Sai na koma sun ka ce ni ta yin biɗo ta. To da ni ta wurin biɗo ta. Da ni ta can ni zo ban gane ta sun ka ce na tunkiya ni ce ban gane ta sun ka ce to barorin ko su kashe ni. In makaranta zan koma in ko gida zan koma ni ce ni gaskiya makaranta zan koma in karatu in koma ga wayena. Kwanan ka kai kwanaki nawa a hannunsu a can daji? Ina ganin iyaka ta wata. Wata? To zaman ka can me da me suka koya ma? Bindiga sun ka koya min. Wace iri kake amfani da ita? Kilet. Kilet. Kilet? Ka yi amfani da ita? In an baka bindiga yanzu kana kunna ka harbe da ita? To idan an kawo 'yan mata wurin me kake da su kai? Na kawo mata. So biyu ɗaya ne an ka taɓa kamo mutane. Da namiji da mace. Shi namiji an ka ba da kuɗi ta ko macen ba ba da ba an ka ci ta. Aka ci ta? Kamar yaya? An ka tacanta. Kai ma ka ci ta? Su sun ka sa ni amma. Suka sa ka? Amma kuma ka iya? Ina ne. Su sun ka sa ni ci ta ni ma. Na? Su sun ka sa ni ci ta ko ni. Shekarun ka nawa? Niya. Ni Allah ban ina ba ko shekara ta nawa ba ban san ko shekara ta ni nawa ba. To yanzu iyayenka suna ina? Niya. Dorin baba na can yake inga suke. Na? Dorin baba na can yake inga suke sai ya tuba shi ya ce shi da ya tuba ba wannan sana'a ya dawo gida na aiki ne gida. Da yake maharan abin da yasa sun ka ya baro can sai shi ya samu haran abin da yasa da ya baro can sai sun ka kashe shi. Shi baban naka? Shi ma da yana tare da su a daji? Sannan sai ba wannan sana'a shi kuma sai ya dawo gida. Shi yan maharin sun haka kashe shi. Me sunan garin ku? Sunan na yammacin Morke wani gari da aka ce Makadagi. Kadagi. To yanzu me kake so ka yi a rayuwa? So kake ka koma daji in ka samu hanya? Karatu ne ka so in koma ga wata. Boko ko Islamiyya? Islamiyya. Zaman ka can sun baka bindiga ka kashe wani? Taɓa kashe mutum ba nage da yace sun ka ce don nage da take tsaya ko su yin damuncin da su ban halbe ta. Nage ce sun ka ce in halbe ta. Na halbe mata ƙafa amma ba ta mutu ba sai wani halbe ta mutu. Sai na halbe ta sai ta mutu.